waɗannan yara ɗin ba ya haɗa da iya waɗanda suke gina nan ba wani in baki shamin ne da dukkanin al'ummar musulmi duk inda za su ɗigan nan take cewa muna neman in faɗin su da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore na dukiya ko na tufafi sabo duk abin da kika kawo kina daga nesa su bi ganin tana kai mutu ko kana daga nesa tana kai maka waɗannan yara za a tattara a basu za su yi farin ciki abin da kika yi wa yaranki da kayan sallah ko kai wa yaranka da sani akwai yaran marayu akwai yara marayu wanda suke neman a taimaka musu su ma su samu kansu a cikin wannan farin ciki ne kada ni rowa ya jama'a kai mu zamanto daga cikin wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah wa minkum man yabkhal faman yabkhal fa innama yabkhalu min an-nafsi wallahu ganiyun wa antum al-fuqara kada mu zamanto daga cikin su a antum ku jama'a ku ne waɗanda ake kiran ku litunfiqu fi sabilillah domin ku yi infaki ku taimaka ku ba da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore muku Allah kuma in mayar muku in ninka muku in bude muku kofofin arziki kuma iya yin tawassuli da abin da kuka bayar wajen roƙon wanda ita shi ne gani mai ijaba a antum haula in tur'auna litunfiqu fi sabilillah ku ne wanda ake kiran ku domin ku yi infaki tsakani da Allah ta'ala ita wa minkum man yabkhal daga cikin ku akwai wanda suke ruwa dan uwa karbe daga samu kanka a cikin wanda suke ruwa ka bayar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore ba Allah ta'ala sai ma in faɗa mana to wanda ya ruwa bainama yabkhalu an nafsi duk wanda ya ruwa ya sani ya yi wa kansa rowa ne domin wanda zai bawa mawadaci ne ganiyin ne kuma kuna da mahaƙa da shi in ka hana wanda nan kai ma za ka roƙe shi Allah subhanahu wa ta'ala yana tausayawa bawa ina karɓar addu'ar da aka yi tawassuli da kyakkyawan aiki idan ka yi tawassuli da wannan sadaka fi sabilillahi kaifa Allah subhanahu wa ta'ala ika laka zai karɓi addu'o'inka wa'annan ayyam ne na du'a sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'o'inka ruwa ba ta da amfani gabaki da ba ta ƙara komai a cikin rayuwa abinda yake ƙara komai yake ƙara albarka a rayuwar duniya da rayuwar lahira ita ce sadaka ba ta tauye dukiya wani mawaƙin ya ce a wuri batilan ɗana umrun da mukuliki wa hatu kariman mata min ajali bazali ku nuna mu ƙi ƙalubalanci duniya dukkaninsu marawata wanda ba sa son su bayar ƙi ƙalubalanci duniya ita a wuri batilan ɗana umrun da mukuliki ku nuna mun wani marawaci wannan tsawon rai saboda tsawon ruwansa aka ce yawa ne shekararsa 200 ko shekararsa 100 ko shekararsa 80 ko ya aka yi tsawon rai ne aka ce tsandon tsawon ruwansa ce rowa ita ce ta sa ciki haka a runi ku nuna duk duniya mu akwai babu in ko babu sai ce to hatu kariman mata min ajali bazni ku zo min da ki mai kyauta ku zo min da mai infaki ku zama da mai bayarwa wanda shi kuma sabar kamar kyautarsa sai ya mutu cewa ya mutu me ya isa ya mutu ya ai kamar kyautarsa ce babu hikima irin ta mawaka a runi babu wancan ne samu ba wannan ba zai samu ba sai ya sa asasa ilu zu hajjati in ma na atahu min al-yawm su'ulan an yakuna lahu gadi haka rayuwa take tafiya waɗannan yaran da muke cewa a taimaka musu ai musu infaki suna raye ne a cikin su wata akwai gwamnan Kano nan gaba
akwai mai kudin da zai ɗauki nauyin duk garin nan, wata nan da 'ya'yanka da 'yan uwanka da komai naka shi zai rika ciyar da su. In aka zo irin wata ɗin nan da ce kullum sai dai ka ga buhun shinkafa, wataƙila cikin yaran nan akwai sa irin su hajjatin in wani aka zo da sannu mai tambaya mabuƙaci idan ka hana shi minar yau min su'ulan an ya kuna da gadin sai ka ga wata gobe shi za ka tambaya. Waɗannan yaran da kake kallo wata rana sai ka ga su ne suka girma suka zamanto mutunci a society, su ake nunawa, amma muka wargaɗar da su muka bar rayuwarsu ta zamanto a cikin kunci, muka ki taimaka musu bayan muna da sararin taimakawa, sai su zamanto mana fitina domin karar a cikin zuciya, wani bakin ciki na society sun waƙar da su bayan da suna jin takaicin mutuwar da ta same su na iyayensu, sannan society din da za su taimake su sun waƙar da su sun ki taimaka musu, sai daga sun zamanto fitina a cikin rayuwa din.